أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومكما shaɗaya ga watan takwas shekara ta 2021 miladiya ta annabi Isa alaihi salam, wanda yayi daidai da 2 ga watan al-Muharram hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah ubangiji yayi mana jagoranci anan duniya da lahira. Allah ya sa alqur'ani ya cece mu anan filin duniya da kuma lahira. Dan kuwa musulmi, tafsirin qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratul Taubati aya 37, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko ba can bayan kuje ba. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليوادئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. نقوى مسلمي وانن سورة التوبة تاغا يا من إرين القوران دا أكي أنا إرين القواري أقوى نوتا أكاني من ذنق الله صلى الله عليه وسلم دا مشركي كافر مكة أي سلوفو تيوا باب ياكي بذا أتبع الديني بذا أصنغمي كوا وكوا يذون على هدته أكان أبن ديكي أما باب صنغم الجونة وكافره سكيت يودارا سكيت تكون تيوانا القواري سنة يودارا مسلمي هر الله يفتو أفيلين أرفع يسيتو أنواع الدوانا القوارا قباء يندو أنغوساسو دم يسون واني القواري تسيدير أزهاكي سابو ينقوى مسلمي أجلين واننا haka Allah yayi kuma ya kirga mana watanni da suke bayyana mana a shekara guda 12 ya alakanta su da ibadan da muke ciki. Yace fala tazlimu fihinna anfusakum, wadannan wata 12 ya ku musulmi, ya ummata Muhammadi, ya umma annabi Muhammad, kada ku zalunci kanku da kanku a cikin wannan wata da Allah ya tsara mana domin ibada. Yace musu zalika dinul qayyim, shine addini tsaye wanda Allah idan an fara daga shekara har shekara ta dawo ba a daina wannan ibada dan uwa musulmi. Kuma akwai tambaya da aka yi kwanakin bayan nan daga Niger wajen Malam Abdul Nasir din nan, bayan rabon gado nan, domin na manta ya hada da akwai bayan waɗannan magada ya ce akwai dan uwan mamacin. To nake so in tunatar shi gado, idan aka ce mutum ne da ɗayansa, daga cikin ɗayan sai ɗayan ya rasu, wanda ya rasu bai da mata bai da ɗaya, sai dai uba ko uwa, dukan su biyu suna nan. To yayunsa ko ƙanninsa uban nan ya kange su, ba a tsallaka tsoho a je a gaji ƙani kowa, tsohon nan shi zai gaje da shi da uwa. Yayu da ƙanninsa sai dai a ba su sadaka. Sannan in mamacin nan yana da mata, yana da ƴaƴa maza da mata, to yayunsa sai su yi hakuri ko ƙanninsa sai dai a ba su sadaka. Idan mamaci yana da ɗa guda ɗaya na miji, to ya kange wansa, ya kange ƙaninsa, za su gaje shi. Ba don haka mutane guda biyu nan suke hana wa ko ƙani ya gaji ɗan uwansa, uba ɗa na miji na mamaci. To don haka, amma in dan ya mutu ya bar matarsa, ya bar uwarsa, ya bar ƴaƴa mata ko su miliyan ne, duk farillan da Allah ya ɗeba musu za a ba su, za su bar su ɗegowar dukiya, ba za ta ƙare ba. To anan ne yayun mamaci ko ƙanninsa za su zo su yi ta'assubanci a ce ga dukiyar ƙanin. Masu farilla mata an sallame su. Amma in akwai uba ko ɗan mamaci namiji, ko da guda ɗaya ne ba saura,
to ya kange yayu da kanne nan ne kawai yayu da kanne ba sa gadi to haka shi yasa Allah yace an umurce mu wato lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna yayu kanne ko su ne alqrabuna walil nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna to aqrabuna sai in ba uba ba da namiji na mamaci shine aqrabuna za su samu amma in akwai uba ko da namiji na mamaci ya kange su wannan shine abinda muka manta wancan karin ba a yi maganar sa ba to dan uwa musulmi alƙawaran da suran nan ta nuna mana to kafirai sukan yaudari musulmi a dalilin haka Allah ya fusata yazo ya ce wa adhanun minallahi wa rasulihi ko ko bara'atun minallahi wa rasulihi don haka sai Allah ya ce innaman nasibu ta hanyar da su kafirin suke yaudaran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabansa jinkiri da suke yi jinkirtawa na canji na wata idan an yi misali a watan Ramadana ba yaki ko watan Zulhajji ba yaki ko watan Al-Muharram ba yaki to sai su je su farma musulmi in an ce ai akwai alƙawari su ce a'a sun dauke wannan wata da aka yi alƙawari sun kai shi watan gaba don haka za su yaki musulmi to irin wannan Allah yake faɗa yin haka da suke yi su canza ma watan da aka yi alƙawari su kai shi wani watan don su farma musulmi ziyadatun qali ne fil kufri akan kafirci ai kufrun ala kufri Allah yace yudallu bihi alladhina kafaru in an zo karatun din amma a warshi aka ce mi yudillu bihi alladhina kafaru Allah na kadda waɗanda suka kafirta da irin wannan canji ko yudallu bihi alladhina kafaru ana kadda waɗanda suka kafirta da irin wannan canji fi'ili ne ya zama mugayyiru sigati an canza masa daga ma'alumi zuwa majhuli kawai dan uwa musulmi sai ya zama yuhilluna hu ama kafirin suna halattar da wannan wata wannan shekara wa yuharrimuna hu aman a wani wata kuma sai su haramta shi kaji canjin da suke suke yaudaran mutumi Allah ya ce suna irin wannan canji liwaqiu ay liwaqiu don su dace iddata iddigan nan da Allah ya yi ma haramallahu abinda Allah ya haramta su ce ai Allah an haranta a wannan da su ma suna da yanci su canza watan su haramta wani su halatta wani da haka ne Allah ya ce fayu illu suka yi ta halattar da ma haramallahu abinda Allah ya haramta zuyyina lahum su'u a'malihim an kawata musu wato mugun aikin su irin wannan na warware alƙawari na wato tutan annabi Muhammadu na haɗin kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wallahu Allah la yahdi bai shiryar alqauma irin mutanen nan alkafirin kafire masu irin wannan dabi'a sai yace ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idza qila lakum في سبيل الله إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله استعجلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل سيدي أنداو كم غرازان النبي محمد سوجوجي النبي محمد sahaban annabi Muhammadu ridwanullahi alaihi Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu mun ga ya muku daga bakar hannasi in kaji an ce ya ayyuhalladhina amanu da sahaban annabi shike ake da su Allah yake muqataban lahu yana magana da su ne yace ya ayyuhalladhina amanu mu dinnan duka yanzu in kaji an kira mu amani sai in mun yi irin na sahaban annabi sallallahu alaihi wasallama والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم بإحسان sai mu in mun yi irin nasu muke samun amanin idan ba mu yi ba to ba za mu samu wannan amanin ba zaka Allah ya ce ya ku wadanda suka yi imani malakum mi ya same ku idza qila lakum kunfiru fi sabilillahi idan an ce ku fita tare da annabin ku fi sabilillahi domin daukaka kalmar Allah ku je ku yi jihadi garin da ake so a je a yi ifaqaltum ila al-ardi sai ku yi nauyi ku zauna zuwa ga ƙasa wato ku ki tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallama arabitum bil hayati dunya yanzu kuna kallo ya kusa ban annabi manzon Allah ya dauki takobinsa ya fita yaki
ko ku zauna a gida ku ki biyo sa ku taimake shi yaki to rayuwar duniya kai kuke bukata min al-akhirati ba ku san lahira Allah ya ce ku huta ku yaki aifa ma mata'ul hayatid dunya rayuwar duniya amfanin rayuwar duniya bai zama komai ba fil akhirati in an kwatanta ta da rayuwar lahira illa qalilun ay kuti al-man'ut wa subita al-man'ut alai ai illa mata'un qalilun face amfani ne dan kankani in an kwatanta da duniya da lahira dan kuwa musulmi sai ya ce illa tanfiru wa illa tanfiru yu'adhibukum 'adaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'an yace mana Allahu 'ala kulli shay'in qadir yace dai baka shan sanyi baka shan ruwan sanyi ko kar ka sha ni da kai dukar mu sha yawa to mi muke ci mala ni yanzu na sha ruwan sanyi ba sai halaka ni ba ba komai a ciki ba cin nama ba wani abu Allah gafa ta mala haji su ko ta ko ina sai sun kare Alhaji Muhammadu na ba ne ba kawo Alhaji Muhammadu to Allah ubangiji Allah ubangiji za mu gaba da biya amin ya baka alqur'ani yace illa tanfiru idan ba ku kafi ba ba ku huto ai ma annabiyikum tare da annabin ku kuka taka masa baya ba yu'adhibukum Allah zai azabtar da ku ya ku saban annabi azaban aliman azaba mai radadi in dai dabi'an ku ba za ku huta ku raka annabi yaki ba to Allah zai azabtar da ku wayastabdil qauman ghayrakum kuma Allah zai canza wasu mutane wanda ba ku ba ya kawo masu taimakon annabi wala tadurruhu shay'a ba za su cutar da Allah da komai ba idan an canza ku ba za ku yi Allah komai ba akun canzu kenan wallahu Allah ala kulli shay'in abisa dukkan komai ne ya kauda ku kawo wasu masu taimakawa annabi kabirun mai yawan iko ne sai yace illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu alladhina kafaru thaniyatayn idhuma fil ghar إذ يقول لصاحبه لا تهزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم إلا تنصروه يا كو صحابن النبي صلى الله عليه وسلم ko kuma ya ku ummata muhammadin ya al'umman annabi muhammadu illa tansuruhu alha'u a'idun damirun a'idun ila muhammadin sallallahu alaihi wasallam idan ba ku taimaki annabi muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama faqad nasarahu allah to ai hakika allah ya taimake shi ayyaushe id akhrajahu alladhina kafaru a lokacin da kafirai suka kore shi daga makka akan alqur'ani a wani hali tani yatnaini yana biyun nabiyu bayan annabi akwai nabiyu bayan nabiyu akwai annabi wannan sai ka hada su a samu mutum biyu idan ka samu mutum daya sai an kawo wani sannan an hada ake zama mutum biyu to a wannan hali kafure suka fudda su in kuma fil ghari a lokacin da suka kuya a cikin kogo bayan kafure sun kore su idh yaqulu li sahibihi a lokacin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fada ma wannan sahabin nasa da suka kuya a cikin kogo lisanul hali sahabin nasi hankalinsa ya tashi tashi dai kafure sun biyo su da makamai za su kashe su da shi da annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce su shiga wannan kogo su kuya kuma sannan wannan sahabi yana jin kafirai suna cewa nan suka shiga wasu na ce ba nan suka shiga ba shi sahabin yana ji
yayi tsammani dan nan za a kashe shi za a kashe annabi sallallahu alaihi wa sallama hankalinsa ya tashi shine lisanul hali na wannan aya manzon Allah sai ya ce wa wannan sahabi la tahzan kar kai bakin ciki kar ka shiga damuwa kaga a inda Allah ya ce mu kuye a cikin kogon nan inna allaha ma'ana shi Allah yana tare da mu ba zai bari a kashe mu ba malam bayan ya haka Allah ya kawo fa fa anzalallahu sakinatahu alaihi sai Allah ya saukar da natsuwansa akan annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya saukar da natsuwansa akan wannan sahabi na sa hankalin su ya kwanta bayan wannan tsira da suka yi kafure sun koma ba su same su a kogon nan ba maluma masu ƙarin gishiri ma karka tambaye ni aya ko hadisi sun ce daga shigan su ma ai gizo gizo yayi saka a baki sannan kurciya tai kofa abin nan kogon kan bakin kogon dutsen har tai koyi guda biyu a wurin ga gidan gizo gizo ya toshe kogon ga kuma kurciya to ya za a ce yanzu gizo gizo ya saka wurin ya za a ce kurciya har tai koyi yanzu har tai daki har tai koyi abu indi maluma kafare da suka ga wannan koyi ga kurciya tai koyi guda biyu ga gizo gizo ya saka bakin kogon a toshe wani yace suna nan a ciki wani yace kai mahaukaci ne da sun shiga da rubban ka eh wannan abun ba kai gaskiya malamai ko eh suka yi shawara dai suka tantance suka yadda dai kai ba kowa anan don da kowa da an rusa wannan abun to sai suka koma karka tambaye ni aya akan wannan bayani Allah gafar ta bala shi dai Allah yace daga nan fa anzalallahu sakinatahu sai Allah ya saukar da natsuwansa alaihi akan shi annabi sannan Allah ya saukar da natsuwansa akan wannan sahabin annabi wa ayyadahu sai Allah ya taimake shi ya karfafe shi bi zunudin da wata runduna mala wanda rundunan nan kai annabi da kai da jama'ar ka kaf lam tarauha ba ku ganta ba to ana ganin mala'iku ne mala'iku Allah ya turo bayan annabi sun fita daga wannan kogo sun tafi wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufula tsiran da annabi yayi da wannan sahabi suka fita suka isa birnin Madina to daga nan ne Allah ya sanya kalman kafure ta zama as-subula ta kaskanta har ila yawmil qiyamati kasa kasa za ka rika yi dan uwa musulmi wa kalimatullahi sai ya zama kalmar Allah aiwa dinullahi addinin Allah ya zama hiyal ulya ita ce madaukakiya ila qiyamis sa'ati wallahu Allah azizun ai mabuwayi ne Allah abunda ya tasan mu ai ba abunda zai gagare shi hakimin kuma goni ga tsara dokokin sa ku dubi hikiman da yayi annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsiratar da su suka koma birnin Madina birnin Madina ma ba tsale su ba domin ya kukuka da aka yi suna nan da yawa akwai wanda malamai suke kiransa Tabuka akwai kaka tambaye ni aya akan wannan amma dai malamai sun ce yaqin Tabuka yaqin da kowane sahabi yake tsoron zuwa saboda birnin garin Yahudawa ne ga karfin kudi ga karfin makamai ga kuma yawa ga kuma sun hada kai da mushrikan Makka wannan yaqin ba kankani bane da Allah ya kawo saukin sa gaba daya aka je ma ba ay yaqin ba haka sahabban suka dawo ita ce Allah ya ce lam yamsas umsuun ko kaya ba wanda ta sauka dan kuwa musulmi don haka in Allah ya karbi yaqi to ay yaqi ya kare dan kuwa musulmi to don haka wallahu Allah azizun mabuwayi ne hakimin gudi ga tsara dokokin sa sai ya ce mana in firu khifafan wa tifalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah yace mana malam Musa zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun ya mu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake yace in firu ku futa ai ma'ana biyu ku tare da annabinku ashe annabi ya huta yaki kana zaune a gida kai ai malam ko baka son laifi baka son kai laifi ku futa kifafa kifafan wasiqala ai shababan wasuyukan wannan yaki da aka ce ake so ku futa da samarin ku da tsobanyan ku kuma ku fita kuna da nauyin iyali ko kuma ba ku da nauyin iyali ana so dai wannan yakin kar a rigu a futa sai waɗanda za a bari masu gadin gari idan kun je
wajahidu bi amwalikum ko kuma kifafan ku futa da kadan kadan ba sai kun yi gangan ku ba wata kalan koko ku fita in ba ku fita Allah ya yarda wannan ba a kira sa jinkiri wajahidu ku je ku yi jihadi tare da annabin ku bi amwalikum ku cire dukiyan ku ku sa wanda bai da makani a saya masa wanda bai da guduri a bashi a ajiye a gida wa anfusikum kuma ku je da kawu kanku a gurza wannan yaki fi sabilillahi li ila'i kalimatillahi ana son kalman Allah ta daukaka kuma tun daga wannan lokaci ta daukaka yau gashi ta zo mana dan uwa musulmi don haka ku futa irin wannan hali ku je ku yaki tare da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan yaki da za a tafi zalikum kufuta kureka annabi yaki agurda yakin nan da ku khairul lakum shi fi alheri a gare ku don in ba ku huta ba yakin zai ci ba a gida zuwa daure ku da ku da dabbobin ku da ƴaƴan ku da matan ku kuna kallo an daure ku bayan da za ku in kuntum ta'lamuna zalika in kun kasance kuna sanin wannan illa to kar ku zauna a gida sai yace لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم والله يعلم انهم لكاذبون الله yace ya rasulullahi wa'anda suke tababan futa suke shakkan futar nan law kana araban qariban da sun sun wata ganima ne shine arada qariban a kusa za a je a karbo ta yanzu a dawo wa safaran qasidan tafiya kuma matsakaiciya ba ni sakaman inda za a je garin yahuda wannan kusa kusa za a samu ganima a sauki kuma tafiya ba ta da wahala laftabuka annabi da sun bika kaga munafiki ya fara shigowa walakin sai dai abinda yasa waɗanda suka ki zuwa innan su tafi da kai wannan yaki ba'udat alaihimu shuqqatu tsananin tafiyan yayi wahala a kansu sannan a je a tinkari waɗannan mayaka masu miyagun makamai da karfin kuɗi da karfin abun hawa ya musu wahala sun tsori ta annabi sallallahu alaihi wasallama to bayan kun je kun yi yaki su waɗannan da basu je ba in kun dawo wa sayahlifuna billahi za su zo suna rantsa muku da Allah annabi Muhammad a cikin rantsuwan suna cewa ya rasulullahi lawista ana ai mu da mun samu iko mun samu cikakken guzuri da cikakken makami mun shirya wa wannan yaki aikinin la kharajana ma'akum da mun huta yakin nan tare da ku Allah ya ce annabi Muhammad dubi ka gani yukuli kuna anfusahum aibil halakil kabi ka duba yanda suke halakar da kansu da rantsuwan ƙarya kuma yanzu bayan sun yi munafurci sun ki kuma kun zo suna rantsa muku wai da sun samu wannan sharadi da sun fita tare da ku Allah ya ce suna halakar da kansu ne da wannan rantsuwa laifi akan laifi wallahu Allah ya alamu shi Allah yana tabbatarwa ya sani innahum lallaysu lakadibuna qariya suke munafurci suka kulla sai yace afallahu an kalima abinta lahum hatta yatabayyana sallallahu alaihi wasallam sadaqu hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lama alkadibin to yanzu sai Allah ya waiso wannan dai abin da ya faru ya faru don sun zo sun ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi inna buyutana aura mu ba mu kinta gidajen nan namu ba ban yi mu ce fa ne ba mu ajiye abin nan ba babu ma da halin da zamu je wannan yaki yanzu gidan mu ma a ƙaraice yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la ya'lamul ghaiba bai sanin gaibi yace walau kuntu a'lamul ghaiba la taqasartu min alkhairi wa ba masaniyasu Allah ya ce ban son gaibi ba da suka zo suka kawo masa wannan kuke wato da tausayin annabi rahamarsa sai ce a to shikenan ku je ku zauna sai mun dawo ashe munafukai ne suka zo suka faɗa masa wannan yanzu sai Allah ya waye ga kansa annabi yace afallahu anka kai wannan ka ji gata wajen annabi sallallahu alaihi wasallam annabi dan gatan Allah wai ka kunya masa magana sai ce annabi Muhammadu Allah ya yafe maka
kafin ya fada masa abin da zai fada masa don kar manzon Allah ya ji wani abu a ransa kuma ya saba wa Allah hankalinsa ya tashi ba a sai Allah ya ce Annabi Muhammadu Allah ya yafe maka amma lima azinta lahum don bika musu izini yanzu in Allah ya zo ya zarge shi Annabi don bika musu izini Annabi ba zai ji wani abu ba to sai Allah ya tashi wannan zuciyar Annabi ya ce Annabi Muhammadu Allah ya yafe maka bai ma san me zai ga ya masa ba sai yace lima azinta lahum don mi ka musu izini baka bari bakun hatta ya tabayyana lakal ladina sadaku wanda masu gaskiya daga cikin su ya bayyana gare ka don mi zaka ba su izini ka bari ka futa yaki kaga waye ya bi ka waye ya ki bin ka wa ta'lamu al-kadibina baka bari makariyata suka bayyana gare ka baka san su annabi muhammadu daga zuwa kawai kace su je su zauna ka ba su izini malan ai zargin dan yafe shi annabi muhammadu ya kafira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara laifin da kai da in kai da wanda zakai nan gaba in zakai Allah ya yafe baka annabi annabi bai da zargi tsakanin sa da ubangijin sa subhanahu wa ta'ala inji Allah tabaraka wa ta'ala sai yace la yasta'zinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin Allah yace to ka lura nan gaba ya rasulullahi la yasta'zinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir waɗanda duk suke yin imani da Allah sun aminta da Allah sun aminta in sun je fagen dagan nan in an kashe su sun tafi aljanna sun yi shahada sun aminta in sun ci nasara za su kebo gamini wa halal daga Allah suka yi imani da ranar ƙarshe za a mutu za a tada mutane bayan mutuwa za a yi hisabi akwai wuta akwai aljanna wanda duk suka yarda da wannan ba za su zo su nemi izininka an yi jahidu a kan su ki su je su yi yaƙi bi amwalihin da dukiyarsu wa anfusihin da kawunansu ba suna lafiya wal yawmin ko wallahu Allah alimun ai masani ne bil muttaqina da halin masu tsoron Allah irin waɗannan duk masu imani da Allah ba za su zo su nemi izinin ka su ki zuwa yaƙi su ba da dukiyarsu da kansu ba inji Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون إيمانا يترددون قصون أقويتا أي دوكا مسنا بسا إيابا الله يتي إنما خافة ومكفوفة كأي yasta'dinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir kai waɗanda suke neman izininka ka su tafi yaki su zauna a gida da gangan su ne waɗanda ba sa yin imani da Allah ba su aminta da Allah ba ba su yadda in an kashe su aljanna za su tafi ba wal yawmil akhir ba su yadda da ranar kiyama ba duk abin da aka faɗa za a yi wa mai shahidi ran kiyama ba su yadda da shi ba kai wartabat qulubuhum zukatansu sun yi shakka akan wannan al'amari ba su aminta cewa in an kashe su a fagen daga sun yi shahadar aljanna za su samu ba Allah ya ce wattabar qulubu fahum su haka suka zauna fi raibihim ai fi shakkihim a cikin shakkan su yataraddaduna suna kai komo zuciyarsu bata tsaya gudu ba anya in an kashe su ko aljannan da akai alƙawarin nan gaskiya ne ko dai an kashe su a banza ba su yi imani da wannan ba don haka yasa ba sa yadda su rika ka yaki annabi sallallahu alaihi wasallam domin wanda yake gani in ya je yaki za a kashe shi a banza zai je ne to haka halin su ya zama waɗannan munafiki sai ya ce walaw aradu al-khuruj la'addu lahu 'udda na'am walakin kariha allahum bi'asahum fasabbadahum waqila qawlu mal qa'idin malan kaji halayen su Allah yace walaw aradu al-khuruj annabi duk uzurin da suka kawo maka ƙarya suke maka walau da aradul khuruj sun yi nufin fita zuwa yaƙi tare da kai da kafin ranar yaƙin ma ya zo la addu lahu uddata da sun shirya wa yaƙi shiri da sun samu makamin su da sun samu abin da sun san hidiman da za su yi su shirya wa wannan yaƙi
walakin sai dai karihallahum bi'atakum ai karihallahu kuruzakum Allah ne yake fitan su kawai fa tabbatahum Allah sai ya tabbatar da su a kasa ya zaunar da su ya hana su fitan saboda munafurcin su wa qila qa'udu aka ce ku zauna ma alqa'idina tare da mazauna gida sofaffi guragu makafi waɗanda ba za su ke yi yaki ba ku je ku zauna tare kuma ga su lafiya malan kaji bala'in da Allah ya kora musu sai ya ce لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أودعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين مالهم باب المنافرشي بقى كشي جيزو لو الله يتي كودع kharaju fikum annabi muhammad wa'annan mutane sun fita a cikin ku ai ma akun tare da ku a wajen wannan yaki da aka tafi ma zadukum ba za su kare ku da komai ba illa khabalan sai dai farda kuma wala auba'u khilalakum da sun haura kuman ku sun tabbata khilalakum a tsakanin ku ga ku ga su amma a wajen yakin ba yakin ya kai su ba ya buguna kumul fitinata fitina kawai za su ta nema a tsakanin ku su je su zuga mutane a ce kai yanzu ka zo yakin nan wancan kafiran da ake ce musu kafirai ba akwai babanka a ciki ko dan uwanka yanzu sai ka kashe shi malan haka suka fara yi Allah ya ce ko sun ji haka za su rika yi su hada fitina su rusa yakin ka annabi sallallahu alaihi wasallama da irin wannan kalamai na jan hankali na yaudara wa fikum domin a cikin ku a fagen yakin naku samma'una lahum akwai jasus wato NCAD na wannan kafire da basu je yaki ba ɗan kuwa musulmi wallahu allah alimun masani ne biz zalimin da halin azzalumai irin wadanda duk inda suka biyo shi kuma Allah yana biye da su sai yace لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله نعم وظهر أمر الله وهم كارهون الله يا رسول الله لقد ابتغوا الفتنة من قبل ai in ka kuna hakika sun nema muku fitina min qablu kafin zuwan wannan yaki da aka ce ba za su suka ce ba za su je ba a wancan yakin da kuka je wa qallabu lakal umura sun juya maka al'amari sun canza maka al'amari ga abinda aka yi aka daje ta sojojin annabi da suka je suka watsa sojojin annabi suka yaudare su da maganganu irin wannan amma a hakan hatta jaa al-haqq har gaskiya ta zo taimako ya zo Allah ya turo mala'iku aka yaki wa zahara amrullahi ai wa zahara dinullahi addinin musulunci ya samu rinjaye akan addinin arna arata wa hum karihuna su wa'annan mutane munafukai ba sa so hankalin su ya tashi da wannan nasara da aka samu sai ya ce wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni yace ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين ومنكم daga cikin su almunafiquna kenan fa man yaqulu akwai mai cewa dalli annabi nazo ka mini izi in zauna a gida kaji abin da suka yi annabi sallallahu alaihi wasallam da sa'ani zali kaji abin da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamini izini kar ka barkan ka bani izini kar in je yakin nan ya rasulullah wala tabtinni kar ka tilasta ni in je yaki ya kawo larurai na ƙarya ka ɗabi'an munafukai Allah ya ce annabi muhammadu ƙarya suke masu wannan ɗabi'a ka ce musu ala ku saurara filfitina cikin fitina sakatu suka fada domin sun fada fitina duk wanda manzon Allah ya fita yakin yake fita yana da lafiyansa kuma yana da hali yake fita wannan ya fada cikin fitina domin Allah ba zai bar shi ba wa inna jahannama domin in ka ce kai imani na gaskiya to annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim duk wanda yace ya imani ya yadda ran annabi ya fi nasa ta ina za a gane an je yakin ne kaga mashi an turo annabi gadan gadan zai harbi annabi maza in ka gani ka shiga tsakaninsa da annabi
ma shi ya sauka akan wa ya sauka akan ka annabi ya tsira aljanna kai shine annabi aula bil mu'min min am dun mu'mini ya daran annabi ya tsira na sai mutu don haka Allah haka Allah ya bartaba annabi sallallahu alaihi wasallam to don haka wa inna jahannama lalle wutar jahannama la muhitatun bil kafirina wacce take waye irin waɗannan kafirai ne babu yanda za a yi su fita cikin wutar jahannama ahada bihim suradika katangunta duk sun kewaye waɗannan munafiki ranar kiyama ba za su fita cikin wannan wutar ba sai yace in tusibuka hasanatun tasuhum yace mana wa in tusibuka musibatu yaqulu qad akhadna amrana min qabl yace qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum fariqun Allah yace ya rasulullahi da kai da sahabanka ku lura da wannan munafikai in tusibuka hasanatun idan kikkiawan abu ya same ka aka tafi yaki aka ci nasara aka samu ganima aka samu bayi kama wa ayyuma badarin kamar yanda ya auku a ranan yakin badar to tasuhum yana tayar musu da hankali yana tayar musu da hankali lokacin da kuka dawo kuna rabon ganima suka zo wajenku suna ce ka Allah takun bainakum wa bainahuma waddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima ina ma da naje wannan yaki ni ma da na samu babban rabo yanzu gashi za a riba ganima banda haka munafukan suka zo suna fada annabi sallallahu alaihi wasallam to irin wannan falala in ta same ku na cin nasaran yaki tasukukum sai ya fata musu rai wa in tasibuka musibatin idan musifa ta same ka karyewan yaki kamar yanda ya faru yawma uhudin karka tambaye ni aya malamai sun ce a wannan yaki uhudu ne domin an ce har an raunata annabi ma randa amma karka tambaye ni aya dai eh an ce an raunata har an guwaro annabi fika an buga masa hakori hakorin sa ya fita dan kwa musulmi an masa rotse jini yana fita an ce nana Fatima ta zo tana kona taburma tana manna masa toka a wuri karka yadda ka tambaye ni aya yawa bayani kawai ne ga malamin dan kwa musulmi to irin wannan dai yakin da duk annabi Muhammadu bai ci nasara ba an kashe mutanansa an daure na daurewa an rusa su a yaki yaqrahu ko yaquluna sai su ce adi akhazana amrana min qablu Allah ta ce bace tunda wuri ma mun yanke shawara ba za mu bi su ba gashi sun je an kakkashe su mallan kalimun abu kajifa min qablu kahimu je wannan wa yatawallahu akan musibar da ya same ku nan ya rasulullahi wa yaddan munafiqu juya halinsu wa hum farihuna kuna alfari suna farin ciki suna murna ai an kashe su halinsu kenan ya uwa musulmi sai Allah ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana yace mana وَاللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ haba mumini ai baya tabewa duniya da lahira Allah yace kul annabi ka maida musu matali ka ce musu da abun da ya same mu na farin ciki ku kukai bakin ciki da abun da ya same mu na bakin ciki ku kukai farin ciki muna tabbatar muku mu lan yusibana babu wani abu da zai taba samu mu illa ma kataballahu lana sai abun da Allah ya rubuta zai same mu kuwa maulana dama shine mai kare mu kuma wa alallahi bisa ga Allah kadai ake so dan uwa musulmi umurni ne na gaban fal yatawakkalul mu'minuna dukkan mu'mine su ci gaba da dogaro bisa ga Allah wanda ya dogara ga Allah kuwa Allah ya isan masa yace masa qul hal tarabbasuna bina illa ahlal husnayn yace وَنَحْنُ نَتَرَبَّصُ بِكُمْ أَنْ يُصِيبَكُمُ اللَّهُ بِعَذَابٍ مِنْ عِنْدِهِ أَوْ يُصِيبَكُمُ اللَّهُ بِعَذَابٍ مِنْ عِنْدِهِ أَوْ بِأَيْدِينَا يَتَمَنَّى فَتَرَبَّصُوا إِنَّا مَعَكُمْ مُتَرَبِّصُونَ أنا موسى كذا بقاتل كذا wanda yake da halin mutai ya bashi kudin karabo kun su kudin karabo ne ka je ka je citta
da Masoro da Kanun Fari su masu hada yaji sun sani hada wannan yaji a duk gurguza maka kan nan ka ba ɗan iyalin kadan yawa in ka zo ka nemi dan wani gari baki na Kanun Fari ka ce wannan magani ne sai ka marbada suna gani haka ake yi ai yazo cinye maka in ka duk gurguza ka shiga sai ka koshi zaka ji muryar nan ta warware kuma zaka san Allah ya yarda Allah ya sa masa haka yayi kware da gaske yayi muryar ta shake zaka fi amma da sai ka kabbar fada maganin ka ce ai magani ne Allah ubangiji ya abai kara budi Allah ya ce menene kul annabi muhammadu ka ga ya wa'annan munafukai ba dai in alheri ya same mu yana bata muku rai ba sannan in riyadin mu ya kare kuna farin ciki da shi ba to mu hal tarabbasu ne bina hal manfiya ci istifhari manfi ba abinda kuke jira mana a irin wannan illa ihdal husnayaini sai dai ɗayan kyawawa guda biyu ba kuna jira a kashe mu ba ku yi murna to aljanna muka yi idan kuma bukatan ku bata biya ba muka ci nasara to ganima za mu ɗebi wannan shi ne ihdal husnayaini duk inda kuka jira mana dai kyawawan abubuwa guda ɗaya kyawawan abubuwa guda biyu kuke jira mana wa nahnu mu kuma natarabbasu bikum muna jira muku an yusibakum wallahu bi azabi Allah zai kama ku da azaba shi ne shi ba dinnan zai muku azaban nan min indihi daga wurin sa ya dora muku bala'i au bi aidina au bi suyufina ko ku da takuban mu Allah ya ba mu galaba akan ku je mu sassare ku tare da Allah fatarabbasu ku je ku jira wannan hali inna mu ma annabi da mu da mutanen mu ma'afun tare da ku mutarabbisuna muna jira muku bala'in da zai same ku sai ya ce قل أنفقوا ضوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين قل يا موسى النبي محمد إيري وأنا فاسقين دين كتي أنفقوا ضوعا كبير تيار دوتي ينفو ضوعا أبي سبنا سو أو كرها كوكو كتير دولي دون كات أزرجيكو أتيبو كتير با سنن أجيياجي أتيبو منافو كيني أحنا كودا كايجري ko a ɗayan biyun nan kuka ciyar lan yu taqabbala minkum ba za a karba muku ciyarwan ba yaba kun ji wani jinsi wanda zai cire kuɗin sa ya bada Allah ya ce bai karbe su ba ashe kan uwa musulmi ba karamin gata Allah ya mana ba ka cire abu ma ka bayar na sadaka Allah ya karba kai karamin gata ne kuma ka je ran kiyama baka aljanna a kansa ka ji wani jinsin da ko yayi Allah ya ce faiso ai magana ta ƙare in ji Allah tabaraka wa ta'ala innakum domin ku kuntum kun kasance qauman mutane ne fasikina munafiqina kharijina an ta'atillahi duk masu wannan dabi Allah ce bai karban sadakar su so ma ko su yi ko kasu yi duk a wajen Allah sai ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah sai ya ce mana illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiqun na'am وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ to Allah baya yin abu asiri ba dalili yace wa ba mana abu babu abun da ya hana su wayannan mutane an tuqbala minkum nafaqatuhum a karba musu sadakokin su illa annahum kafaru billahi sai sun dun kafirta da Allah ne sun don wanda ba kafiri ga Allah ba zai munafici a cikin addini ba wa bi rasulihi sun kafirce manzon Allah duk abinda Allah ya faɗa na tsari nan ba su yadda da shi a zuciyarsu ba abinda manzon Allah zai ga abu ya kwaitar da su dinnan ba su yadda da shi a zuciyarsu sun dauka ƙarya ne kai bayan nan ma ba a wajen yakin suka tsaya ba ka lura wala ya'tuna salata idan an kira sallah ba sa zuwa wajen sallah illa wa hum kusala sai face suna kasala ashe dabi'a ce ta munafukai a kira sallah kai ta harkanka ko oho sai sallah ta yi ne sai kai bawawawa ka je ka bi to me kake yi Allah ya ce duk wanda ya ji kiran sallah wadarul bai'a duk harkan da yake yi ya batta
kasuwa ne me kake Allah ce duk dai wanda yaji kiran Allah wadarul bai'a ya bar harkarsa ba wai sai da sayarwa wannan a'a ko office ne ko noma ne ko kama kifi ne ko kasuwanci duk abin da kake shi ake kiransa albai'a duk abin da zaka iya jawo maka amfani to ka bar shi inde ka ji kiran sallah inji Allah tabaaraka wa ta'ala wanda kaga ya ji kiran sallah yace bai gama harkarsa ba wannan ajiye shi ya dauka a duniya akwai abun da yafi masa wannan sallah kuma babu Allah ce duk mai wannan hali ya dena wala yunfiquna kuma ba sa ciyar da dukiyansu illa wa hum karihuna sai a dole don kar a zarge su to wannan duk ibadan su baya musu amfani inji Allah tabaaraka wa ta'ala yace musu fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum yace inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun Allah ya ce irin waɗannan mutane da suka yi kwandam ya rasulullahi fala tu'jibuka amwaluhum ay naba almudafi ilayhi ay fala tu'jibuka kasratu amwalihim kada yawan dukiyarsu ya baka sha'awa annabi muhammad ay wala kasratu auladihim kada yawan ƴaƴansu ya baka sha'awa annabi muhammad inma kadai yasa abinda aka ba su dukiya da ƴaƴan nan yuridullahu allah yana so ne li yu'adhibahum biha ya azabtar da su da ita fil hayatid dunya tin anan rayuwar duniya kuma su kare a haka wa tazafa anfusuhum wa takhraja anfusuhum rayukansu ya fice wajen mutuwansu wa hum kafiruna alhali suna kafirai wawawu alhali kun damirun munfasilun mamniyun ala dhammi fi mahalli rafi wa to mubtada'un mimu mimu jam'i kafiruna khabarun khabarun mubtada'i marfu'un wa to bi subutin nuni kaga malajiya ko marfu'un bil wawi ne kai li annahu jam'un muzakkarun salimun wa nunu zidat iwadan anit tanwin alladhi fil ismi al mufradi ay wa tazhaqa anfusuhum rayukan su zai fita wa hum al hali kajiruna suna kafire sai wutar jahannama lokaci yayi to sai mu dakata yan fa abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah ubangiji ya tara mu cikin Allah mu yi mun aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi Allah muna roƙon ka da rahamanka da tausayinka Allah ka daura da wannan kasa ta mu lafiya Allah ka daura da kasashen makotan mu lafiya Allah ka tsaka da walwala da wadata a cikin wannan kasashe na'am ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا واجعلنا على النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان الله يا عثمان